بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله Awah ina mai miƙa gaisuwa ta gare ku gaisuwa irin wanda muke ji musulmai suna yi a koda yaushe idan sun shiga gidaje sukan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wanda shine a yau nake muku da irin wannan gaisuwa irin gaisuwa wanda Yesu Almasihu yayi irin gaisuwa wanda Yesu Almasihu yace mu yi idan za mu shiga cikin gidaje Na san da dama a yanzu wani suna tambaya a kansu ya a ce Yesu Almasihu yana sallama da musulmai suke yi. A yau kuma ina so in yi sallama ne irin wanda Yesu Almasihu yayi idan har zai shiga gida. Dan Yesu Almasihu in zai shiga cikin gidaje ba yana cewa hi bane ko kuma yace hello ko kuma yace kwankwan. Yesu Almasihu ba haka yake cewa ba. Idan har zai shiga cikin gidaje yana cewa assalamu alaikum ne. Na san za a yi mamakin wannan sosai. So abinda Yesu Almasihu yake cewa kenan baya cewa kwankwan baya cewa hi ko kuma yace muku hello yana cewa ne assalamu alaikum me ma'anar assalamu alaikum ma'anar shi shine amincin Allah ya tabbata a gare ku da na ce wai yana cewa assalamu alaikum ba wai yana fada da larabci bane haka a'a yana da yare da yake fada da shi wannan yaren kuma shine yake cewa a yaren shi yake cewa shalom shine assalamu alaikum nashi wannan shalom din tana nufin assalamu alaikum a yaren shi ita ce amincin Allah ya tabbata a gare shi ai mun san Yesu Almasihu ba bature bane ba ai bai iya turanci ba dan shi ba bature bane ba abinda yake yi yana yin yaren shi ne yaren shi kuma shine aramaic wannan yaren nashi aramaic in zaka ce assalamu alaikum idan har zaka shiga cikin gidajen mutane idan akwai bible a cikin gida zaki iya diba bible din ki a littafin Matthew aya ta 10 zuwa ta aya ta 10 zuwa ta 12 zaki samu Yesu Almasihu yana cewa assalamu alaikum shine amincin Allah ya tabbata a gare ku wannan assalamu alaikum da yake cewa ita ce a yau musulmai suke cewa sannan ba wai Yesu Almasihu bane kawai yake cewa assalamu alaikum ko annabi Musa alaihi salam cewa yake yi assalamu alaikum annabi Ibrahim cewa yake yi assalamu alaikum babu wanda yake cewa kwankwan in zai shiga gida ko kuma yace hi ko yace hello abinda suke cewa suna cewa assalamu alaikum ne wannan kuma assalamu alaikum a yau ita ce musulmai suke fada kuma tana cikin bible bible din da Kiristoci suke rikewa yau Bible shi ya koyar cewa mu ce assalamu alaikum idan har an sha a shiga cikin gidaje duk da Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani cewa idan za mu shiga cikin gidaje mu ma mu ce assalamu alaikum kamar yadda Yesu Almasihu yake cewa assalamu alaikum to mu ma in za mu shiga cikin gidaje mu ce assalamu alaikum shi yasa idan za a ga musulmi ya shigo cikin gida baya cewa kwankwan ko kuma yace hello ko kuma hi yana cewa ne assalamu alaikum ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ku wannan abin da Yesu Almasihu yake faɗa abin da annabi Musa yake faɗa abin da annabi Ibrahim yake faɗa shine musulmai suke faɗa har a yau to idan har kin rike bible ko kuma ka rike bible kuma ka shigo cikin gidan mutane kana cewa kwankwan waye koya ma kwankwan a ina ka koyi hi ko kuma hello wannan kwankwan din da hi ko hello muna yi ne kawai a namu matsayin mutane amma ba abin da littafin ku ya koyar ba babu littafin da yace in za ka shiga cikin gida ka ce kwankwan ko ka ce hello shine na bada misali Yesu Almasihu abin da ya gaya mana shine mu ce assalamu alaikum shine shalom a yaren shi idan an duba littafin mati aya ta uku zuwa sura aya ta goma za ka ji Yesu Almasihu yana faɗan haka a littafin Luke aya na 24 zuwa na 36 za ka ji Yesu Almasihu yana faɗan a ce assalamu alaikum
yau kuma gashi musulmai suna fada. To idan har ka rike Bible din littafin a hannunka kuma ka shigo cikin mutane ba ka cewa assalamu alaikum, tambaya ta anan waye koya maka wannan? Waye ya koyar da kai ka ce hi ko hello ko kuma ka ce kwankwa? Tunda ba shi kadai ne yake fada ba. Annabi Musa shi ma yana fada, Yesu Almasihu yana fada, haka Annabi Ibrahim shi ma yana fada. Wannan kuma duk abu ne muke fada assalamu alaikum ba wai mu fada bane a sama ta kai ma'ana musulmai suna fada ne saboda Yesu Almasihu ya ce assalamu alaikum, suna fada ne saboda Annabi Ibrahim ya ce assalamu alaikum, suna fada ne saboda Annabi Musa ya ce assalamu alaikum. Wannan assalamu alaikum din tana nan cikin Bible fa kuma musulmai suke ne. Da haka ne na so na yi amfani da wata sura guda ɗaya a cikin Qur'ani, wanda wannan suran tana nufi ne a kan addini guda ɗaya. Addinin musulunci ba ya ƙirƙiri addini ba ne, ba ya ji ya samo addinin ba ne ya zo ya kawo cikin al'umma. Addinin musulunci shi ne addinin da duka annabawa suka zo da shi. Idan mun auna muka fara tun daga kan Annabi Adam zuwa kan Annabi Yesu Almasihu, amincin Allah ya tabbata a gare su, dukkansu abin da suke yi guda ɗaya ne. Babu wanda ya zo ya ƙirƙiri wani abu wanda wani bai zo da shi ba. Idan ba mu manta ba, Annabi Yesu Almasihu ya gaya mana cewa kar mu yi tunanin cewa ya zo ya ɓata abin da annabawa suka zo da shi ne. Ba ya zo ya ɓata abin da annabawa suka zo da shi ba ne, face ya zo ya ƙara tabbatar da abin da annabawa suka koyar. To me abin da annabawa suka koyar? Shi ne nake so na ɗauki wani aya ko wata sura a cikin Qur'ani guda ɗaya, sai mu auna ta da abin da Yesu Almasihu ya koyar, da abin da Annabi Musa ya koyar, da abin da Annabi Ibrahim ya koyar, da abin da Annabi Dawud ya koyar, mu gani shin addinin musulunci ya zo ɗaya da irin waɗannan koyarwa ta su ko da zo da shi ba. Surar da nake so in ɗauka a cikin Qur'ani in yi amfani da ita a kan wannan shi ne suratul Qur'an chapter 112, which is qul huwallahu ahad. Allah ya ce a Qur'ani qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Wa'annan ayoyi guda hudu da su nake so na yi amfani in nuna duka sakonnin da annabawa suka zo da shi. Misali, Allah ya ce mana qul huwallahu ahad, ma'ana ka ce Allah guda ɗaya ne, Allah ɗaya, kar ka ce biyu, kar ka ce uku, kar ka ce uku, kar ka ce wancan abin shi ne Allah, kar ka nuna wani abu a hanya ka ce shi ne Allah. Allah ya ce ka ce Allah guda ɗaya ne, shi ne Allah ya ce qul huwallahu ahad. Wannan Allah guda ɗaya ne kamar yadda na faɗa, ina so mu auna mu gani ne abinda annabawa duka suka zo da shi. Allah ya ce wa Annabi Muhammad ka ce Allah guda ɗaya ne. Da Annabi Muhammad ya ce mana Allah guda ɗaya ne, ba wai ya faɗa ba saboda Annabi Musa bai faɗa ba, ba ya faɗa ba saboda Annabi Yesu Almasihu bai faɗa ba, ba ya faɗa ba saboda Annabi Dawud bai faɗa ba, ya faɗa ne saboda dukkan annabawa sun ce Allah ɗaya ne. Shi ne saƙon da duka kowane annabi ya zo da shi. Ta yaya za a yi mu san cewa saƙon guda ɗaya ne? Cewa mu yarda Allah guda ɗaya shi ake bautawa. Idan ba mu manta ba, a littafin Annabi Musa, Annabi Musa alayhi salam, in the book of Exodus, sura ta shida aya ta hudu, Annabi Musa alayhi salam yake cewa Isra'ilawa, "Hear O Israel, the Lord our God is one." Ma'ana ku saurara ku ji ni ya ku Isra'ilawa. Annabi Musa ne yake kiran Isra'ilawa a nan. Yace "The Lord our God is one." Ku sani cewa Allah Ubangiji abun bauta shi ne guda ɗaya shi kaɗai. Shi ne wannan abin da Annabi Muhammad ya zo ya gaya mana qul huwallahu ahad. Annabi Musa kuma ya faɗa tun kafin Annabi Muhammad cewa Allah guda ɗaya ake bautawa. Misali a cikin littafin na Annabi Musa, a littafin Deuteronomy 32:39, Allah yake gaya wa Annabi Musa ya ce, "I and I alone am God. No other God is real. I kill and I give life. I wound and I heal, and no one can oppose what I do."
mana Allah yake mai annabi Musa ni ni kadai ni ne Allah bayan ni babu abun bautawa ni nake kashewa kuma ni nake rayawa ni nake tada matacce sannan babu wanda ya isa ya hana abin da nake gani shine Allah nan guda daya haka Allah ya kara gaya wa annabi Musa a littafin Deuteronomy sorry a littafin Ezra 4 verse 11 yace masa do not worship any other god because I the Lord there is no rivals mana karita bauta ma kowane irin abu bauta saboda ni Allah ina da kici haka bayan su Bible su tace yace karita bauta ma kowane irin abu bauta saboda ni Allah ina da kici Allah baya son kishiya Allah baya son kace mai guda biyu ne ko guda uku ko guda hudu Allah guda ɗaya ne shi kadai ake bautawa shine wanda annabi Yesu almasihu shi ma yazo ya faɗa mana a littafin Matthew sura ta 4 aya ta 10 Yesu almasihu yace mana mu bautawa Allah guda ɗaya shi kadai ba shi da abokin tarayya haka Yesu almasihu yake faɗa a duk inda ka same shi a littafin Matthew sura ta 8 aya ta 10 Yesu almasihu yace ku bautawa Allah guda ɗaya shi kadai duka idan ka aula wannan zaka ga babu wani annabi da yazo yace a bautawa Allah uku babu annabin da yazo yace a bautawa Allah guda huɗu duka abin da suke cewa Allahu ahad shine Allah ya gaya wa annabi Muhammad qul huwallahu ahad kace Allah guda ɗaya ne shi kadai ake bautawa so duk mutumin da yace Allah biyu ne ko Allah uku ne baya kan layi ya saba wa koyarwar Yesu almasihu ya saba wa koyarwar annabi Musa alaihi salam ya saba wa koyarwar annabi Ibrahim alaihi salam amma wannan Allah guda daya shi kadai ake bautawa sai Allah ya ci gaba a Qur'ani yace Allahu samad Allah shi kadai ake bautawa bayan kayyata da cewa Allah guda daya ne to ya wajaba a ka bauta masa Allah shi kadai ake bautawa Allahu samad ba a bauta ma wani da ba Allah ba ba a bauta ma Allah sanadiyar wani ko kuma ta jikin wani ana bauta wa Allah guda daya ne shi kadai Allahu samad idan ba ubanta ba Yesu almasihu yana bauta wa Allah ne Yesu almasihu Musa yana bauta wa Allah annabi Musa yana bauta wa Allah annabi Ibrahim yana bauta wa Allah annabi Dawud yana bauta wa Allah annabi Sulaiman yana bauta wa Allah annabi dukkansu suna bauta wa Allah shine Allah yace Allahu samad shi kadai ake bautawa sai ake bauta masa hanyoyin bautar su mun bambanta su da yawa amma yace ake bauta masa guda daya ne misali a littafin Genesis 17 verse 3 annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗi da goshin sa yayin sujjada yadda musulmai suke yi idan sun shiga masallaci za su yi sallah annabi Ibrahim ya faɗi da goshin shi yayin sujjada a littafin Matthew 26 verse 36 littafin Matthew aya ta 5 sura ta 26 aya ta 36 annabi Yesu almasihu ya faɗi yayin sujjada da goshin sa a littafin Ezra annabi Musa yayin sujjada da shi da Aaron duka waɗannan suna nuna cewa ana bauta ma Allah ne me yasa ake bauta ma Allah misali idan ka ce yau Muhammad shine Allah wallahi ka bata saboda Muhammad ba Allah bane ba Allah ne ya aiko shi idan ka ce Yesu almasihu shine Allah Yesu almasihu ba Allah bane Allah ne ya aiko shi in ka ce annabi Musa Allah ne annabi Musa ba Allah bane saboda Allah ne ya aiko shi kuma duka sun nuna suna bauta me ma'anar bauta take nufi ma'anar bauta duk mutumin da ya bauta wa ubangiji yana nuna cewa ba shi da ƙarfi ne saboda mai ƙarfi ba zai tsaya ya bauta ba that is Allah kana da ƙarfi kana da iko a kanka ba za ka iya mutuwa ba ba za ka ci abinci ba ba za ka yi bacci ba ba za ka yi ba duka suna da yawa idan har ba za ka yi waɗannan ba wannan kuma mutum cewa sai Allah kawai Allah ne kawai baya bacci baya cin abinci baya gajiya baya zaunawa ya huta baya gangaɗi baya buƙatar mata baya buƙatar ba baya buƙatar abokin tarayya baya buƙatar mutumin da zai zauna ya shawarce shi baya buƙatar asista
baya buƙatar komai shi shi kadai ne Allahu samad shi ake bautawa shine yasa Yesu almasihu a littafin Matthew 26:36 ma'ana sura ta 26 aya 36 annabi Yesu almasihu ya faɗi da goshin shi yana sujjada yadda musulmai suke sujjada annabi Musa ya faɗi da goshin shi yana sujjada yadda musulmai ke sujjada annabi Ibrahim ya faɗi yana sujjada yadda musulmai suke sujjada a yau idan har kari da Bible baka sujjada a gaban Allah ne kake yi waye nuna mata yadda ake bauta waye daya mata a sauta akan layin abinda annabi Musa ya koyar wallahi duk mutumin da bai yi irin yadda annabi Musa ba ko annabi Isa ba ko annabi Ibrahim sun kai ba wallahi baya kan layi kar ka tunanin kana bautawa Ubangiji saboda waɗannan da Allah ya aiko maka su ne manzanninka su ne suka zo akan su nuna maka ya ake bautawa Allah amma kuma kowace al'umma akwai annabinta da Allah yake bawa misali idan mun dauko bayanin da Yesu almasihu yayi a littafin Matthew sura ta 15 aya ta 24 Yesu almasihu yace ba aike shi akan kowace al'umma ba ba aike shi zuwa kowace al'umma ba face al'ummar Isra'ilawa abin da Yesu almasihu ya faɗa kenan a littafin Matthew sura ta 15 aya ta 24 yace ba ai Allah yace Yesu almasihu yace ba ai kace akan kowace al'umma ba face akan al'ummar Isra'ilawa Qur'ani ma ya gaya mana Qur'an chapter 61:6 Allah yace wa id qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismihi Ahmad anan ya nuna cewa shi ma an aike shi ne zuwa mutanen Isra'ilawa to ina mutanen mada Yesu almasihu ba naku bane ina ba haushe Yesu almasihu ba naku bane ina in ya muri Yesu almasihu ba aiko shi gare ka ba ina bayan rabe Yesu almasihu ba aike shi zuwa gare ka ba ina duka koban yare da kake gani yau a duniya ba aike Yesu almasihu zuwa gare shi ba Yesu almasihu shi ya faɗa a littafin Matthew sura ta 15 aya ta 24 yace ba aike shi zuwa kowace al'umma ba face al'ummar Isra'ilawa idan na tambaye ba haushe a yau shi ba Isra'il ne ba haushe ba Isra'ila bane bayan rabe ba Isra'ila bane in ya muri ba Isra'ila bane mada ba Isra'ila bane nufe ba Isra'ila bane ba gwari ba Isra'ila bane ba amma Isra'ilawa kawai ne Yesu almasihu ne annabi Musa yana da mutane annabi Dawud yana da mutane annabi Suleiman yana da mutane kowane annabi ana aike shi ne zuwa mutanen shi babu annabin da aka aika zuwa al'umma mutane guda biyu me yasa musulmai suka ce annabi Muhammad shine annabin da suke bi a yau saboda mun ce Yesu almasihu ba namu bane ba muna nufin wai musulmai ba sa son shi ba musulmai suna son Yesu almasihu mun yadda Yesu almasihu Allah ne ya aiko shi musulmai sun yadda cewa Yesu almasihu Allah ya halicce shi a cikin miraculous way babu wani male interaction ma'ana ba shi da uba musulmai sun yadda da haka an halicci Yesu almasihu ba shi da uba amma yana da uba ba shi da uba amma yana da uwa musulmai mun yadda da haka mun yadda yana tada matacce mun yadda yana warkar da makaho mun yadda yana warkar da gurgu mun yadda yana warkar da mara lafiya amma da izinin wa yake yin wannan mun san da izinin wa yake yin wannan yana yi ne da izinin Allah haka ya fada a littafin John sura ta 5 aya ta 30 Jesus yace for I do not on my own will but the father who sent me duk wannan abin da yake ya tara matacce ya tara gurgu ya tara makaho ya tara mara lafiya ya yi wannan amma sai yace ba da izini na ba sai da izinin Allah ma'ana kenan Allah ne ya aiko shi so idan kace zaka bauta wa Yesu almasihu a yau wallahi ba kana bin saboda Yesu almasihu bane saboda Yesu almasihu ya ga ma gaskiya ya ce ba aike shi zuwa gare ka ba
littafin Matthew aya ta 15 zuwa ta 24 yace an aike shi ne kawai zuwa mutanen Isra'ilawa. To me yasa muka ce Annabi Muhammad shine annabin da musulmai suke bi a yau? Kamar yadda na faɗa, kowace al'umma akwai annabin da Allah yake fata, kowace al'umma. Yesu Almasihu ya faɗa mana cewa idan ya tafi akwai wanda zai zo. Ai mun san da wannan labarin, ina ga duka mun sani ko? Yesu Almasihu ya ce mana in ya tafi wani na nan zuwa, to waye zai zo? Ya kamata mu tambaya har yanzu. Tunda Yesu Almasihu ya gaya mana, ya ce mana in the gospel of John, littafin John, tun daga sura ta 16 zuwa sura ta 16 aya ta 7 zuwa ta 14, Yesu Almasihu ya ce mana yana da abubuwa da yawa waɗanda yake so ya gaya mana, amma a yanzu ba za mu iya sauraron su ba. Amma shi idan wanda zai zo ya zo, zai gaya muku komai, zai yi muku bayani akan sako, zai yi muku bayani akan kiyama, zai yi muku bayani akan ayyukanku, zai yi muku bayani duka. Yesu Almasihu ya gaya mana. Sannan sai idan ya zo, mutumin zai girmama ni. A yau a wannan iya kalmar girmamawar kawai nake so mu yi amfani da shi. Wannan mutumin da Yesu Almasihu yake magana yana nan zuwa ba kowa bane face Annabi Muhammad. Kuma musulmai ba suna bauta wa Annabi Muhammad bane ba fa. Ba wai dan Annabi Muhammad ya zo yana nufin mu muna bauta masa bane ba. A'a. Annabi Muhammad da Annabi Yesu Almasihu da Annabi Musa da Annabi Ibrahim da Annabi Dawud da Annabi Suleiman dukkan mun dauke su a matsayin Allah ne ya haifo su. Ba mu ce Annabi Muhammad ya fi Yesu Almasihu ba. Ba mu ce Yesu Almasihu ya fi Annabi Muhammad ba. Ba mu ce Yesu Almasihu ya fi Annabi Dawud ba. Ba mu ce Muhammad ya fi Annabi Ibrahim ba. Mu mun ce duka guda ɗaya ne. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba wal asbab wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbi la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wannan ayar a cikin Qur'ani tana nufi akan cewa a suratul faqara kenan aya ta 136 tana nufi akan cewa musulmi ka ce ka yi imani da Allah guda ɗaya, musulmi ka ce ka yarda da littafin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim, Annabi Elisha, Annabi David, Annabi Solomon, Annabi Ezekiel, Annabi John the Baptist, duka musulmi ka ce ka yi imani da waɗannan. La nufarriqu baina ahadin minhum, musulmi baya bambanta ɗaya daga cikin waɗannan annabawan. Mu musulmai mun ɗauke su duka su guda ɗaya ne. Ba mu ce Muhammad ya fi Yesu Almasihu ba. Ba mu ce Yesu Almasihu ya fi Muhammad ba. Ba mu ce Muhammad ya fi waɗancan annabawan bane ba, amma mun ce dukansu mun yarda Allah ne ya aiko su. Wannan shi ne abin da musulunci yake ciki. Da Allah ya ce Allahu Samad, shi kadai ake bautawa. Yesu Almasihu yana bautar Allah, Annabi Musa yana bautar Allah, Annabi John the Baptist yana bautar Allah, Annabi dukkan suna bautawa Allah. Haka Muhammad da kashi shi ma yana bautawa Allah. Kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su ma suna bautawa Allah. Kuma yadda muke bautawa Allah ba wai yadda Yesu Almasihu ya yi bauta ba, mu kuma muka ce ba za mu bauta masa haka. Yadda Yesu Almasihu ya yi bauta, mu ma haka muke yin bauta. Yadda Annabi Ibrahim ya yi bauta, haka muke yin bauta. Kaliba littafin ka na Bible ka gani. Sannan bayani na gaba, bayan Allah ya ce Allahu Samad, Allah ya ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Sannan ba shi da abokin tarayya. Wannan kalmar lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allah ya ce bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Idan ka ce Allah yana da ɗa, wallahi ka saba. Allah ba shi da ɗa. Akwai kalmomi da ake amfani da su misali a cikin littafi na Kiristoci, a ce akwai ɗa, Allah na da ɗa. Kamar Yesu Almasihu a ce ɗan Allah. Idan mun ce mun ɗauki wannan kalma na ɗa, abinda ɗa take nufi a littafin Bible ba tana nufin ainihin ɗa da aka haifa a ciki ba. Karadan Bible ya ce mana ɗa, mu yi tunanin wai ɗan da ake nufi Allah ne ya halicci Yesu Almasihu. A'a. Idan ba mu manta ba,
kalmar da an kira Isra'ilawa gaba ɗaya a cikin Bible. Bible ya ce mana Isra'ilawa gaba ɗaya ƴaƴan Allah ne. Haka Bible ya gaya mana a littafi ya gaya mana cewa Annabi Adam shi ma ɗan Allah ne. Haka Bible ya gaya mana Ephraim shi ma ɗan Allah ne. Haka Bible ɗin in short Yesu Almasihu ya faɗa mana a littafin Mati sura ta 15 aya ta 24 yace idan har kuka yi aiki irin ayyuka na mutanen gari kuka tsaya dokokin Allah kuka bi Allah sau da kafa kuka yi abin da Allah yake so Allah zai kira ku a matsayin ƴaƴan Allah. To me wannan kalmar ka take nufi a cikin Bible? Ai ba Bible ba kawai, wannan yare ne na mutanen can da suka wuce. Ba a Bible ba kawai, mun sani ko a nan a cikin zamanin ne akwai abubuwan da muke amfani da su a matsayin kalmar ɗa, amma ba yana nufin ainihin ɗan da aka haifa ba. Misali mu dawo cikin Hausancin da Hausa muke yi yanzu. Mun sani a Hausa akwai ɗan iska, akwai ɗan acaka ko ɗan okada, akwai ɗan ƙasa. Muna amfani da wannan mu ce ɗan iska, ɗan ƙasa, ɗan acaka, ɗan kaza, kuma ba abin da ya haife shi ba. Idan an ce mutum ɗan iska, iska ne ta haife shi? Iska ba ta da ɗaya. In mun ce mutum ɗan ƙasa ne, me muke nufi? Ma'ana ya jima a cikin garin, shi yasa ake ce mai ɗan ƙasa, amma ba ƙasa ne ta haife shi ba. Haka idan mun ce mai ɗan acaka ko ɗan okada, okada na ɗa ne? Okada tana da ɗa ne? Okada ba ɗa ne, amma sai mu ce ɗan okada. To me ɗan yake nufi? Wannan ɗan yana nufin kawai yare ne fa. Dan Bible ya ce mana ɗa, ai mun san Yesu Almasihu an ce mai ɗan Allah. To ba shi kaɗai ka ce ɗan Allah ba ne? Ni ma a cikin Bible ɗan Allah ne. Ke ma in kin bi Allah sau da ƙafa ƴar Allah ce. Shi ma in ya bi Allah sau da ƙafa ɗan Allah ne. Haka wancan in ya bi Allah sau da ƙafa ɗan Allah ne. Wannan ɗa a cikin Bible tana nufin kawai mutumin da ya bi dokokin Allah, ya tsaya dokar Allah, ya tsaya ya bauta wa Allah sau da ƙafa a matsayin ɗan Allah yake a cikin Bible. Amma da Qur'ani yanzu sai ya bada clarifying ɗin wannan, ya ce lam yalidu wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A littafin Isaiah 40:18 Bible yake cewa to whom then will you liken what I was likened will you compare unto me. Ma'ana da waye kake ganin za ka iya haɗa Allah ko kuma kake ganin shi da Allah za su tarayya? Waye? Waye baya cin abinci a nan? Waye baya zuwa kashi wanda muke zuwa bayan gari? Iya kaɗi wannan kawai ya isa muka yamma ɗauki darasi a kai. Ka ci abinci kuma ka je toilet. Duk mutumin da ya ci abinci wallahi sai ya je toilet. Ƙa'ida ne. Sai idan ko ka je toilet ai ba za ka taɓa zama Allah ba. Yesu Almasihu na cin abinci, duka annabawa suna cin abinci, babu jikin da Allah ya halitta ba tare da cin abinci ba. Allah ya ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad in the book of Isaiah 40:18. Bible yake tambaya ce to whom then will you liken God and what likeness will you compare unto him. Da waye kake ganin za ka iya haɗa Allah ko kuma shi da Allah kake ganin za su yi tarayya? A littafin Isaiah 40:35 Allah ke tambaya a littafin, ya ce to whom then will you liken me and what likeness will you compare unto me. Da waye za ka haɗa Allah kake ganin shi da Allah za su yi tarayya? Duka waɗannan yana da yawa a cikin Bible. Akwai shi in the book of Isaiah 40:6, the book of Isaiah 40:5, the book of Isaiah 40:18. That's not uncountable because suna indicating a kan Allah ba shi da abokin tarayya. Shi ne Qur'ani ya gaya mana wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da abokin tarayya. A taƙaice wannan shi ne surar da nace bari in ɗauka a cikin Qur'ani in yi mana amfani da ita wajen nuna similarities da yake a cikin Bible wanda ‘yan uwa Kiristoci sun tayar da shi a baya. Misali akwai abubuwa da yawa a cikin Bible wanda idan kina karanta Bible za ki ga abin da yake Bible. Wallahi a matsayin ko Kirista baya yin abin da yake Bible, musulmai mu muke yi. Kuma me yasa? Saboda mu mun yarda da duk abin da Allah ya aiko wa annabawansa. Idan mun duba za mu ga duk inda muka ga mace musulma tana sa hijabi. Duk inda za a ga mace musulma tana sa hijabi. Kirista fa
ba ta sa hijabi kuma Bible din shi ya ce a sa hijabi. Sa hijabi yana cikin Bible. Idan ba mu manta ba Mother Mary, maman bari maman Yesu Almasihu, Mother Mary, mun sani tana sa hijabi. Ko mun taba ganin Mother Mary ba hijabi. Duk inda za a ga hoton Mother Mary tana da hijabi. Hijabi koyar wata Bible yayi ne a littafin 1 Corinthians 11 verse 14. Bible ya ce duk macen da kowa gani babu hijabi tana yawo ko ta zo gurin ku za ta yi wa'azi babu hijabi. Bible ya ce ku sare wuyarta. A littafin Bible, a littafin 1 Corinthians 1 Corinthians 11 verse 13 ko 14 ne zuwa 14 to 15. Bible ya ce judge for yourself, is it proper for a woman to pray to God without covering her head? Nan Bible ne yake tambaya fa. Wacin ya kamata a ce mace ta yi sallah ba tare da ta rufe jikinta ba? Wannan tambaya ce mai kyau. ƴan uwa mata Kiristoci, Bible ya ce mu sa hijabi wa matanmu fa. Amma mun aje sa hijabi ba ma yi. Mun bar matan musulmai suna sa hijabi. Bayan da wannan alwala da musulmai suke yi kafin su yi sallah. Mun san cewa tana cikin Bible ko? Alwala da musulmai suke yi kafin ta yi sallah tana Bible. Bible ya ce you have to purify yourself kafin ka yi sallah. Ka yi ablution irin wanda musulmai suke yi kafin ka tsaya gurin bauta. Amma yau ƴan uwa Kiristoci kun bar alwala, ba ma yin alwala. Me yasa? Kuma tana cikin Bible, alwala tana cikin Bible. Azumi da kuke daina yi Kiristoci ba ku azumi. Bible ya ce a yi azumi. Kuma muna yin azumi. Baya da wannan salamu alaikum da kuke cewa tana cikin Bible. Baya da wannan kai abubuwa da yawa da musulmai suke yi a yau yana cikin Bible. Me yasa ƴan uwa Kiristoci kuka daina amfani da waɗannan abubuwa? Me yasa ƴan uwa Kiristoci ba za ku yi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ɗora nauyi a kanmu da kuma kawunanku gaba ɗaya cewa mu tsaya mu bauta wa Allah guda ɗaya shi kaɗai? Ina mai kira ne a kanku ƴan uwa Kiristoci na kusa da na nesa, ƴan uwana musulmai, mu tsaya mu bauta wa Allah subhanahu wataala. Saboda Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, bai halicci mutum da aljani ba face don su bauta masa. Haka Allah ya ƙara faɗa ya ce qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushriku bihi shay'an wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Anan zan dakata in tsaya. Idan akwai da Allah wata mace kirista ko musulma take da tambaya, ta taso don Allah ta yi tambayar ta a yanzu kafin mu tashi. Idan kin san kina da tambaya, ki taso ki yi tambayar ki. Idan ka san kana da tambaya, ka taso ka yi tambayar ka. Kar ka zauna a cikin darkness of knowledge, ba ka da ilimi ka zauna ka ce za ka tsaya kawai. A duk inda kike ko inda kake, idan kana jina, ka taso ka zo ka yi tambaya abin da kake so ka tambaya a ciki. Sannan idan akwai mutum wanda yake da sha'awar shigowa addinin musulunci, a yau rana ce ta zo muku, dama ce a gare ku, ku tashi ku zo. Allah na kiran ku, musulunci na buƙatar ku, muna kiran ku a zuwa addinin musulunci. Ku zo mu bauta wa Allah. Allah ya ce qulu amanna billahi, sorry, Allah ya ce qul ya ahlal kitab, ya ku mutanen da kuke da littafi, ma'ana Kiristoci, ya ku masu littafi, ku zo mu haɗu a kan wata kalma guda ɗaya, Allah na'budu illallah. Kada mu haɗa Allah na'budu illallah, mu bauta wa Allah guda ɗaya shi kaɗai. Wala nushrik bihi shay'an, kada mu haɗa Allah da abokin tarayya. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Bayan wannan a cikin suratul baqara Allah ya yake mana Allah guda ɗaya shi kadai ake bautawa. A cikin suratul nisa'i aya 36 Allah ya ce shi kadai ake bautawa. Da wannan nake amfani da ita a kan kullum mace kirista take da tambaya ko namiji kirista da yake da tambaya, ya zo ne tambayar shi yau, dama ce ta zo muku.
yau addinin musulunci yana kiran mu gaba ɗayan mu zuwa mu zo mu anshi kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah babu abun bauta da gaskiya sai Allah sannan annabi muhammad manzon Allah ne anan zan dakata ga duk da tambaya da Allah ya matso kusa ya zo ya tambaye sa mace ko namiji duk da tambaya ya zo ya tambaye sa wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.